nufa rahama gafara a 'yantawa lokacin dagewa da ibada ga mai son ya kwashe ladan azumi dole ka dage da sallah kullum a kusa da ladan laifin fili da ɓoye ka daina sai ka yi banza da shaidan Allah ka shake ni da tsoronka musamman a cikin Ramadan na tuba na daina cin tuwon rana a cikin Ramadan ina son yi canjin duk mummunan halina a cikin Ramadan na daina zunubi yanzu ya fi karfina a cikin Ramadan zan roki Allah ya san matsalolina a cikin Ramadan jama'ar musulmi ba cuta Ramadan Allahu Akbar yan kasuwa a sassauta Ramadan Allahu Akbar masu kudi ai zakka Allahu Akbar mata samari a ci tsoron Allah Allahu Akbar ba nufa in ka auri iskanci a Ramadan ka sake ta koma gidansu za a raba aljanna Ramadan wanda Allah ya taimake su masu bautar Allah azumi da ƙarfi da dukiyansu za su samu garabasar lada lahira su sha shagalinsu sallar dare duk masu yin ta su za su kwashi rabansu za su samu duniya ga alheri zai bi su arkabarinsu dan mama duk aikin da babu kyau sai ku ji na bar su burina a sha ruwa ji mai son girki burina a sha ruwa bayan marmari ba mutunci burina ni a sha ruwa mai yau jiri nake ji burina a sha ruwa karɓarsa ta tashi burina ni a sha ruwa Allah kawo sauki na gobe a cikin Ramadan Zoomer on the beat. Ku yi mana like sannan ku yi mana subscribing ku taba ƙararrawar sanarwa ta hanyar za ku samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Espilget TV.